Komai za ka yi kira Allah. Kai wannan kiɗan manya ne, haka ma waƙar manya ce. Kai wannan kiɗan manya ne, haka ma waƙar manya ce. Lawaini nake komawa domin na gaida babban jigo. Bili aka ja mu sarkin yaƙi, dogarawa ana ƙaunar ka. Bili aka ja mu sarkin yaƙi, da an buga da kai an barka. Wani kare da hanjin kura, bili aka ja mu sarkin yaƙi. Ka zan kututurin bisa dutse, a tun kuɗe ka sai an shirya. Mai tambari na 'yan zamani, MC2 wanda ke mai waka, ɗan zarbatan da ke mai waka, kowa ya ji ta dole ya taka. Sarkin yaƙi na mai Allah, dole ne yau in gaishe ka, in yi baiti don na yabe ka, da ko'ina akwai sunanka, ka yi baka kamar hankaka, lawayawa na gaishe ka, sannu mai taimakon al'umma. Mata ku fito domin gaisai, maza ku fito domin gaisai, yara ku fito domin gaisai, tsofi ku fito domin gaisai, in mata ku zo domin gaisai, to matasa ina ta kiran ku ku tashi mu je domin gaisai. Sarkin yaƙi ja marabana ya ne kama, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Idan na faɗi kuma ku faɗi mu yi masalale, baƙi da fari ai ba su kama zancen ga hakan ne. Ku kyale biri ya haye a sama baiwar Allah ce, miliya ka riƙa ka ja mu gaba Allah ya yarda. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya riƙa ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Mu dai ka riƙe mu ka ja mu muje muna nan da kai, maza mata duka mun shaida ai ba ka da san kai. Jirgin tafiya daga mu sama tafiyar sai da kai, amanar ministir da fi na zududi yana nan. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya riƙa ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Ya shigan tafiya ni zan gaida cikin tafiyar ka, dudu da ministan nan na kuɗi yau mun gaida ka. Wani tafiya mun gaishe ka ai ba ka da tamka, amanar daliya sarkin yaƙi namu yana nan. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya riƙa ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Alƙaƙa da ni zan gaida sarkin mu yana nan, sarkin mu na dogarawa ne shugaban tafiyan nan. Biliya ka naɗa sarkin yaƙi mun san da hakan nan, sarkin mu na yaƙi biliya ne Allah ya riƙa ma. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya riƙa ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Dije san kiɗa ni lawai zaniyo komawa, lawai kamara ni zan je babatun na tsayawa. MC na kiɗan zire batan mai waka da kiɗawa, mutum kawara duka mun shaida biliya hairan ne. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya riƙa ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Abubakar ne zan gaida Sha'aibu yana nan, mutan kamara harama da Sa'idu Haruna yana nan. Na gidan girado zan koma lawai na gaida mazan nan, ina Idar Adamu na walla yana nan. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya riƙa ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Ina Hashim ma'ayo MG ina gaida ka, lawai birni ni zan koma na gaida masoya. Wa ina Ustaz Adamu jingina na rigon ka, a gaida gwanin PNDS na birnin lawai. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya riƙa ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Wata ina yau sai murna jama'ar mu suke yi, yayo murna duk jama'ar ga akan ka suke yi. Maza mata yara har manya begen ka suke yi, a ta mamala wai goje murna yake yi. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya riƙa ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Haruna
sule saye ne na birnin lawai. Lawai goje ni zan koma haloro yana nan. Lawai goje ni zan koma furera tana nan. Jeje sai an fi aiki ke MG na gaida ke. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Lokatar mun je bazan gaida a gaida mazaje. Ni zare ba tantan zan koma fatan wata na nan. Bisanar kike lalle mun shaida gwanar mu ta gaske. Mi sai a ce zare ba ta MG na gaida ka. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Gare da mini zan je lawai na gaida mazaje. Alƙadai duk da a catu shugaba na matasa. Ɗayiro ayuba kun sanye na yana nan. A gaida bane a cikin tafiyar bidiya na yin. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Lawai zangon ƙarƙi da bare-baren wasu na nan. Shugaba na matasa Ali Muhammadu namu yana nan. Lawai ta jaye zanje Abdulaziz yana nan. Shugaba na matasa ba da bai duka mun gaida ku. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Ni gidan idar can zan koma na gaida mazaje. Mamar mu a gaida uwa mai share kukan yara. Uwa gungara kuwar sarkin mu na abzin kenan. Abdul Kadir Isaka an ga gidan idar ne. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Asumun Mahamudu gidan idar ina gaida ka. Alhaji Muhammad gidan idar jijina na yi gunka. Fami sahabi gidan idar ina gaida ka. Alhaji Haya Gulbi kai ma ina gaida ka. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. MG wani salewa a yanzu zan komawa. Kwan saye Hamisu ɗan salewa ina gaida ka. Gaisuwa zan mika a kai mai uwa mai share hawaye. Hajiya Aishatu salewa ni ina gaida ki. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. MG ɗan zirba tammala ba zani zan sauka. Wa ina kake Yakuba ango gaida gwarzon gaske. Shirin Habilu Idi na gaishe ka gwanin tafiya ne. Da wani Hashimu na yi majinjina Allah ya kiyaye. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Nishe fade kabi ne na gaida kai ya mazaje. Ismail jadda a gaida na minisir da fina. Hajiya Tima na gaishe ki jijina na yi gunki. Almini ga gaisuwa na yin a garin Malabaza. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Zainabu abu garin Malabaza ina gaida ki. Kun sayyare juna lakai ma ina gaida ka. Yau ne jinjina a gare ka Ibra Sani nawa. Isa fufure ke magar yaran ka tori yana nan. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Misali mirko min Malabaza ina gaida ka. Isa fufure ke ka toriya ni can zan sauka. Garin Nabi can zan koma babanmu yana nan. Sarki Ahmad Gamaje mai martaba na nan. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Fami jijojo a gaishe ku jinjina na yi gunku. Sai mamu da gaishe ka jinjina na yi gunku. Haruna awai ne a gaishe ka aika ji mazaje. Ibrahim Muhammad gaishe ku jinjina na yi gunku. Sarkin yaƙi jamu rabana ya rika ma. Sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Dogara wani zan koma in gaida masoya. Maji daɗin sarki
abu dodo mai albasar mu yana nan. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. A garin Girmini can zan koma in gaida mazaje, hajjalin wani firizidan oje ce na nan. Ismail na mu mako birizin jina ne gunka, idi asmanniya mai so ne dafi yana nan. Sarkin yaƙin ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Majiya zan koma ni yan mushi in gaida masoya, mamu da fiti na gaishe ke jinjina na yi gunki. Majiya halado majiya jinjina yau na yau gunki. Asiyan da fiti hashin mu na ce Allah ya tsare ka. Sarkin yaƙin ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Alhaji Muhammadu sabon gajin jina na yi gunka, babban masani ya Allah sarki na ya tsare ka. Wasu mulmuliya na gaishe ka jinjina na yi gunka, Alhaji Umar gun fara majiya yana nan. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. A garin Shamatan zan koma in gaida mazaje, Alhaji Idi na gaishe ka guni na gwanaye. Jama'ar Shama duka na gaishe ku Allah ya tsare ku. Yan jituwan ɗan zirbatan nake gaida ku. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Ni iyayen biliya mai waƙa ni zan gaida ku. Sarki Allah ya tsare ku. Idrisa Altine mun gaishe ku Allah ya tsare ku. Khalid Altine mun gaishe ku ga iyayen biya. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Habiba Altine na gaishe ka jinjina ta gunka. Asmanna Altine na gaishe ka jinjina ga mazaje. Ibrahim Altine na gaishe ku Allah ya tsare ku. Damu da Zainabu Aya Altine ga iyayen biya. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Iyayen biliya mata yanzu zan gaidawa, Baimun Mahamudu MG yau ni ina gaida ke. Zare da ɗaya ba Mahamudu dukanku ina gaida ku. Wa ina Atiku har da Hamza Mahamudu na gaida ku. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Niyan biliya zan gaida a gaido yanne, sun yi muraba sun yi murna sun share hawaye. Wa ina Saratu Idris farko cikin tafiyan nan, Rabi Idris Lagos zan je na gaido yanne. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Maimuna da Mamu duk Idrisa ina gaida ku. Shaudi da Zalika duk Idrisa ina gaida ku. Addu'ar da nake Allah sarki na ya tsare ku. Abdurrahman Idrisa ina gaida ka. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Yannai da kannai zan gaida jinjina ta gunku. Jamila da Hafsatu duk Idrisa ina gaida ku. Balki Idrisa kima yau ai na gaida ki. Da ina Ibrahim Idrisa mazajen gaske. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Idan matar biliya Rashida yau ina gaida ki. Sai matar biliya sarki Allah ya tsare ki. Ina a gare ki Rashida Allah ya kiyaye. Mamar Abdul Malik da Labila matar biliya. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba. Sarkin yaƙi ja mu rabana ya rika ma, sarkin yaƙin dogara lawai na maraba.